To masu kallon mu barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci ko kuma hutun shan ruwa da muka je, da fatar kuma kun sha kuma ba ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku ba. Muna gabatar muku da shirin goron sallah ne a wannan rana. Bakin namu kamar yadda kuka gansu, masha Allah, ga sunan kowa ya halarta kuma an yi nishadi, an ci an sha, mu ma mun je mun dan yi hutu mun sha, ga abubuwa na a gabanmu. Malam Sanhaj, ka ba mu labarin kuna zuwa ganin kura, zaki da makamantansu. A lokacin da ake zuwa ganin nan nasu, wani abu na barazana baya shiga tsakanin mahalarta kallo da kuma su dabbobin? To gaskiya akwai wannan dan wannan, zaka ga yaro ya ga zaki bai taba ganin sa a gaske ba, wataƙila yana ganin sa a wasan kwaikwayo wato fim kenan. Amma idan ya gan shi yadda yake da kwarjini, to wani zaka ga mai raunar zuciya zai dan girgiza, wani baya iya zuwa da yake akwai net, baya iya zuwa gab da wannan. Wato akwai shamaki tsakanin yan kallo da abin nan. Kuma akwai doka a rubuce cewa kada ka bawa wannan abin wani abinci ko wani abin sha, saboda barazanarsa shi kakka ba shi wani abin ya mutu, kai ma da barazanarsa kakka miƙa ya cafko hannunka. To a ƙarshe wani kira za kai da kuma miƙa saƙon a ƙarshe? To farko dai ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga musamman abokanai wanda da an saba idan sallah ta zo bayan idi, kamar yau kenan, bayan idi ɗaya ga sallah ana fita hawan daushi, hawan da sarki yake zuwa yi. To lallai na yi misin ɗin wannan hawan sosai da gaske. Kenan to yanzu a nan in ce Allah maimaita ko kuwa yaya? To a nan ɗin ma tun da ƙoƙarin shi shugaba na Kano ne yanzu da ya ɗan nishaɗantar da mu jiya kenan da hawansa na sallah, to muna buƙatar dai Allah ya maimaita mana a nan garin domin mu sake gyara hawan, da zamanto an nishadantar da su ma ɗalibai da suke nan garin su zamanto kamar cewa kamar nan ma gida ce. Suna gida. To ba Rabi'u ya ba mu kalma ɗaya ta ƙarshe. Dama na san bakin ya cika da magana. An ta yi mawaƙa sharhi da ma duka da nazzaka da sauransu. To ai ko kila tsoron ya ji ya ce bari da yin shi. Duk da wato kamar yadda muka yi magana, ko da dai kalma ta ƙarshe ya kamata a ce na bayar, kuma dama dan uwa ya riga ya gama komai. In zan dan yi ta'aliki kaɗan zan ce kasancewar su ba Hausawa ba ne, ba san ka'idojin waka da sauransu a Hausa ba. Wannan kawai yanayin tsarin wakan ne, in na kawo su a farko baiti na zai karye shi, in na kawo su ba a farko ba baiti na zai karye, shi yasa na kawo su a farko din. Da kuma wato ƙari akan abin da dan uwana ba zazzagi ya faɗa kenan. Kuma kalma da zan so in yi amfani da ita ta ƙarshe shine kalmar godiya da kuma jaddada barka da sallah ga masu sauraro da kuma sauran 'yan uwa da abokan arziki. A ci nama a hankali, duk da dai ba sallan cin nama ake gadan-gadan ba, amma dai bari mu je da Abdulsamad. Kalma ta ƙarshe wadda zai isar da ita ce ga ma'aikatan wannan TV mai albarka, Afirka TV3. Muna musu fata alheri, kuma muna fata Allah kara mu wannan gidan TV albarka yadda ke ba mutane dama suna gabatar da abubuwa masu amfani. Da ku karan ku masu gayyato mu, muna gudanar da wannan shirye-shirye, da su kansu masu sauraron mu su ma muna musu godiya sosai, kuma muna fata alheri. Allah ya maimaita muna, Allah ya nuna muna tabbadin badada. Amin. Mun gode. To ai ko da gani dai an san sai ne magana. Insha Allah ma Rabi'u mun ji sakonka da ka shigar. Ma Rabi'u yana so dai a shigar da shi dai cikin mawaka, to amma rijista ce yayi kokari gaskiya. Mun ga hanyar da ya dauko ba wai ciyaman ba, ai ka san muna da mawaka a Kano kamar su Alan Waka, to shi ma wai kokari yake sai ya kwaikwaya. To amma dai ba matsala, insha Allah za mu yi kokari mu duba shi ma Malam Rabi'u, dan na ga ya dan yi kokari sosai. Kuma ina mai godiya a bisa baituka da ya jero mana mu yan Kano. Allah ubangiji ya saka da alkhairi. Muna ƙara godiya, dan na ji gaba ɗaya muhawarar
ba a magana ɗaya biyu Kano ce to gaskiya muna yi wa Allah godiya da ya bamu wannan dama kuma da wannan ɗaukaka. Sai kuma a ƙarshe ina miƙa saƙon murna da barka da sallah ga dukkanin jama'ar musulmi baki ɗaya da kuma 'yan uwa da abokan arziki. Kuma a ƙarshe ina miƙa saƙon barka da sallah da kuma godiya ga wannan gidan TV na Africa 3. Ina cewa masu kallon mu ci gaba kasancewa tare da wannan tasha mai albarka. Da fatan an yi sallah lafiya. Bayan ka dakta na Allah. To ni dai kam abin dai kamar dan nasiha ko to zan yi wanda shi din ne kalmar karshe. Yawwa to ita ce kalmar karshe nan ko, amma mun fi so mu cika da kalmar shahada a matsayin kalmar karshe. Haka shine akan mafi yawanci musamman ɗalibai da suke fita zaka ga al'amarin da alhamdulillah, tunda in ka fita ko ta dan yaya ne kakan dan bambanta da wanda bai fita ba ta wajen thaqafa, irin abubuwan da ya shafi hadara da thaqafa da kake karo da su. Shine nasiha ta nan shine mafi yawanci zaka ga wasu ba sa jin cewa kamar za su karɓi ƙasar su nan gaba, mutum baya jin wannan ikon Allah. Zaka ga kuma dole abin zai zo aka, saboda manyan suna ƙara tsufa, mu din ne da muke tasowa kuma mu ne manyan goben. Idan Allah ya sa wani ya je a wani wajen zaka ga ana so a ce ya je da wannan karatun, wani yana karatu zaka ga dan kawai ya je miƙa takardar ya samu aiki, ba wai dan karatun ya mai amfani a jikinsa ba. To gaskiya kira na nan shine mu sa ikhlasi, kuma mu rika jin cewa nan gaba dole za mu karɓi Najeriya, dole mu din ne, saboda manyan dole za su zo ƙarshe ko kuma za su tsufa, za su ba mu wajen. To idan a ce ba mu da wannan karatun ba za mu iya mulkar ƙasar ba. Duk yanayin yadda muka gama yawon a duniya ba za mu iya karɓar ƙasar mu mulke ta ba. To wannan ita ce kalma ta ƙarshe. Sai kuma miƙa godiya ga shi wannan gidan tibin da ya haɗa mu a iyanan ma za ga mun nishaɗantu. An yi zumunci. An nishaɗantu sosai da sosai. Arewa. Arewa da gabas. Da kuma makauciya Hassana da Usaina. Gaskiya ne yan biyu. Harun Rashid ya ce sunan shi sunan Larabawa ne. Na ji wayan ka zo kan sunan nawa ne kana dan dagewa ne, me yasa ne? To Malam Haruna. A ba mu kalma ta ƙarshe. Ai kalma ta ƙarshe ba ita ta shahada ba, kalma dai ta ƙarshe. Ya ba wai ina nufin ba yawa ka gane ka da likitar da ni kana wato gaskiya babu abin jin daɗi da burgewa a ce yanzu zanna ina kallon Malam Husaini, kana kallon dai masu kallon kai, to be specific, in zauna ina kallon ka, so sai in ji nima ina da hamasan cewa zan yi kokarin in kasance a inda kake, duk da ban yi rabin shekarun ka. Sai ka ce wani mutanen ashabul kafi in ka ce baka yanzu ka ba mu labarin kunne ya girma kaka dazu. To ni ai ba da kaina nake wannan tawassulin ba. Na sani, amma duk da cewa akwai kanshin kusanci. To Allah shi muna jagora. Ina ga duk mutumin da ya zo Sudan, dan Najeriya ne, Burkina Faso, Ghana, kowaye, ina masa barka da sallah. Sannan akwai wani babban nishadi da zai wa ɗalibai ranar idi. To ai mun gama idi tun jiya, ka manta ne ko baka ci nama ba? Na ci nama. Aha. Ka san santi naman ne sa na wannan. Yawwa. To ina gaida kowa da kowa, sannan kuma Allah ya albarkaci. Wallahi ta bayyana, kwata-kwata ta bayyana. Wallahi ko ba kaɗan ba. Mala Abar ya iya suya. Ina isar da saƙon gaisuwa ta ga 'yan uwa waɗanda suke sauraron mu a halin yanzu, waɗanda tun jiya har yau suna biye da nishaɗantarwa waɗanda muke tafi tare da su. Haka zalika ko muna ƙara sanar da 'yan uwanmu na gida da na ko'ina yadda muka ina jiya cikin nishaɗi, haka zalika yau ma mun ina a cikin nishaɗi kamar yadda suke can su makin. Muna ƙara isar da saƙon gaisuwa gare su. To ni saƙon da zan isar shine akan matasa, bisa ɗan uwa jan hankalin da ya gaskiya na ji daɗinsa ƙwarai da gaske, cewa yanzu nan gaba mu matasa mu za mu karɓi gida Najeriya. Sannan kuma babu ta yadda za a yi hakan mu kawo gyara ko mu kawo ci gaba ba tare da mun yi ilimi ba.
to don haka ina kira da 'yan uwana matasa da mu dage akan karatunmu, mu dage dantse sosai domin mu ga mun ilimi mai amfani kuma mun amfanar da ƙasarmu gida Najeriya baki daya. Wannan shine kiran da zan yi ga 'yan uwana matasa. Malam Yahaya. Assalamu alaikum. Alaikum salam. To ƙarshen abin da zan iya cewa da shi shine ina miƙa wannan ɗin gaisuwa ga 'yan uwa da musulmai baki ɗaya. Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya ƙara mana albarka a cikin rayuwarmu. Sannan ina miƙa gaisuwa ga 'yan uwana kwance mahaifana da suke Saudiya, ƙannan mahaifina da kuma saura wanda suke Kebbi State da kuma wanda suke Zamfara da kuma 'yan uwana dai wanda dai ban samu dama ambata sunansu ba da suke Taraba, Yola da dai sauransu, don suna da yawa gaskiya, har da na Jos ma da suna da yawa gaskiya. To dai gaba ɗaya dai ina miƙa wata ranar ɗin gaisuwa, saƙon gaisuwa. Allah maimaita mana, Allah kuma ya ƙara wa rayuwa albarka. Fata za kuma lafiyar ba Allah mai kuɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko dai na ji daɗin maganar da shugaban Kano ya yi na nan Sudan akan karatu. To sai dai abu ɗaya da ya manta wanda ya kamata a ja hankalin mutane a kan shi shine haƙuri. Dole komai yana buƙata a yi haƙuri. To don haka sai mun yi haƙuri, mun ci gaba da haƙuri, mun ƙara haƙuri, shine komai zai tafi daidai. Na gode, Allah saka da alkhairi wannan gidan rediyo, Allah ya ɗaukaka shi wannan gidan TV, Allah ya ɗaukaka shi. Kai ma ga duka alamu yau ka ci su. Gaskiya an samu 3 kenan. To Allah sa a rufe da na 4. To shi kenan. To ni dai kira ga zan yi, duk da mutane biyu zan ce ko 3 sun riga sun yi kira ga irin abin da nake so in ce, amma ni ma dai ina da nawa salon nawa. Kira da zan yi ga tun daga kan yaro har zuwa ga tsoho ga Najeriya, malamai da wanda ma ba malamai ba, mu daina addu'an cewa Allah ya bawa na mulki, sai dai mu yi addu'a Allah ya zaɓa mana shugaba na gari, domin shine a hamma haja addu'an da ya kamata mu rangayi. Ubangiji Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara akan abin da muka zo nema kasar nan, ya mata albarka, ya sa ta amfani musulunci da musulmai. Ubangiji Allah ya mana jagora, ya mai da mu gida lafiya. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. To masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa. Da haka kuma za mu naɗe muku tabarma wannan shiri wanda muka gabatar muku da shi cikin jerin shirye-shiryen goron sallah da muke gabatar muku daga wannan tasha taku ta Africa TV3. A madadin dukkanin abokanan aiki da suka taimaka domin ganin wannan shiri ya zo muku kamar yadda kuka gan shi, sai sauran bakin da muka bakunta a wannan zaure, a madadin kowa da kowa, Hussein Bashir Ahmad ke cewa mu kasance lafiya. Allah ya maimaita muna. Wassalamu alaikum.